to ya ake shafar kai? Ha? Bismillah, kaga zai zuba min ruwa, wannan ruwan na meye ne? To shi kuma ka zo sai ka ba wa dama ta ba hagu, kaga ka ba su ka jika haka? Kaga duk sun jika ai, iya tafin sai kai haka kamar yadda na faɗa. Wannan yatsan anan, babban dan yatsa anan, wannan yatsan kamar nuniya sai ka taho da shi daga farkon gashinka, sai ka tafi da shi haka gaba ɗaya. Kaga ka je ƙiya? Kun ga ƙiya ta? Bada amin muqaddami ra'sihi ila qafahu, nan shine ƙiya ai. Kaga inda hannun ya kai, ga 'yan yatsuna sun kai. To a hakan dai zaka riko shi ka dada dawo da shi. Shi shafar kai sunnarsa in ka je sai ka dawo, saboda a tabbatar an shafi duka. To ya zaka ka shafi duka din? Wannan yatsan na gaya maka, ɗaya anan ɗaya anan, gashi nan zaka danne sai kai tura shi ya tafi haka. A dawowa ma sai ka dawo da shi. Akwai sabanin malamai, manzo Allah ya fara daga gaban kansa yayi baya, a'a hannun ya fara kaiwa baya sannan yayo da shi gaba. Wasu cewa suka yi wai hannun ne ya sako shi daga ƙiya, wasu wani kauli yayo haka sai yayo gaba da shi, sannan kuma me sai mai da shi ba. Wasu sun faɗi haka, kaga wani da alwala to Allah wannan kauli ya dauka. Wasu kuma cewa suka yi ai ku daina ma wahal da kawai haka yi, da ya jika hannun sai ya sa hannayen nasa guda biyu haka a tsakiyar kansa haka, hannun dama sai ya yi gaba da ita, ta hagun sai ya bayar da ita, kalli haka, sai kuma ya sai ya haɗe, sai ya haka sai ya haɗe, amma sau ɗaya ne. Amma wanne ya fi inganci? Wannan yadda za ka sa wannan yatsan ka haka ka tafi ka da shi. To kaddara mutum bai wannan tsarin saka yatsan ba, bai dora wannan, ya shafa kansa duka, ya yi sai ya yi haka haka, kaga yatsan wannan babban yatsan kaga a haka da ya haka, wannan kawai bayani ne ke iya yadda za ka iya shafa duka. Ko kuma wani yana da larura sai sa hannun haka da wannan ruwan ya shafa ya haka ya je ya dawo. Amma ana so a kunna a tafi guda ɗaya a dawo, sai za ki tsaye a hannu. Amma yanzu kaga inda hannu ɗaya kai haka ka daɗa yin haka, kaga kai wajen sau nawa? Sau 3 ko sau 4 ko ma sau 5. Ko mutum ya zo ya ta yin haka, ya ta haka, ba haka aka ce ba. Ya annabi ya fara daga gaba sallallahu alaihi wasallam yayi baya sannan yayyo gaba da shi. To abun mamaki malam, da wannan sauran jikan hannun, saboda ina muku bayani ne hannun ya bushe, da sauran balal da sauran jikan hannun nan shine kuma sai ka saka wannan yatsan, wannan manuniya guda biyu, sai ka yi haka, sai ka sa babban yatsan wannan kun ga bayan kunne na, kun gan shi anan, kun gan shi anan, daga ƙasa sai ka murzo shi haka, sai ka taho da shi. Ga wannan yatsan manuniya a cikin kunne, ka zira shi, babban yatsa gashi, sai ka sa shi a bayan kunne, sai ka murzo shi kana shafawa haka, kana tafowa. Shafawa aka ce ai damun ba sai wankewa, dan in wankewa ne ai zai tada datti, sai ka dada abin nan. Shafawa kai aka ce a shafa shikenan. Wanda suke zuwa yin alwala, sai mutum ya zo bayan ya yi shafar kai haka ya je ya dawo, sannan ya dada ɗiban sabon ruwa, wata jididul ma ilahuma, kunne ma a sake sa masa haka. Ai ba ce aka yi a wanke shi ba, ce aka yi a shafa masa. Da haka ba daidai bane jaddada musu ruwan, ko da ya zo a rubutu wasu malamin fiqh sun faɗa bai inganta annabi ya jaddada ruwa ba. A hadisin Usman bin Affan da ya bayani irin sifar alwala annabi, irin yadda ne muku haka Usman bin Affan ya ce ku zo muku alwala irin yadda naga annabi yana yin alwala sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kun gane abin nan ko? To daga cikin kurakuran da ake na shafar kai, kamar misali mutum haka, sai mutum yanzu zai shafar kai sai haka, sai ga ya dan zuba ruwa haka, sai haka waye saka cewa aka yi shafa kai kuma kana haka, sai ya zo ɗaya kan ɗaya ɓangaren shi ma sai haka. Daga cikin kurakure a daɗa ɗiban sabon ruwa a zo a sa kunne, a wanke kunne, wasu wankewa ma fafafafa a wanke shi ruwa yana zuwa na kuskure ne, ce aka yi a shafa. Da haka ka shafa ka dawo da shi ka shafa haka shikenan. Allah sa kuna ganiya. To wanda ya zo yin alwala kawai da hularsa kawai ya karɓi ruwa ya haka, yana karɓar ruwa sai haka, ya rike hular da guda ɗaya haka sai ya mayar. Ana yi ko ba yi? Kuskure ne. Ai aka ce summa yamsahu ra'sahu kullahu, ya shafa kansa ne duka. Amma yanzu wanda ya cire hularsa kawai yayi haka fa za ga mutane suna yi, wallahi ba abin da na sha gani bila da fifi ya gama kawai. To ina nan ka bar lam'a kenan, ka shafe kanka duka. Qur'ani ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Na gaya maka da ruwan da ka ɗauko na ka
ka shafa kai da shi ne dai za ka shafa kunne. Sai mai malam ثم يغسل رجليه مع الكعبين sannan sai wanke rijilaihi kafafun shi guda biyu zuwa idan sawun shi. A nan gurin abin da ake nufi da arrijil kafa, to wanda yake da kafar yankakkiya fa an gutsure ta shikenan babu. Misali yanzu zan wanke kafata, ina da training a jikina zan iya karka da maje mai kai mai wallahi sai nan sai na yi awa biyu a haka wallahi. Ya wannan a banza ma nake zuwa na yi haka in yi a banzan bazara a haka ballantana na ibada ga kafata wanda ba zuwa training ma da yi. Wannan ita ce rijil, an gane haka ma in baka isa ba ai baka isa ka yi shi ba, baka da balance kenan. Ya ka gani a tsaye yawa. To za mu fitar da alkaf. Alkaf wannan idan sawun al'azamanin naci'ani aka ce mana kasusuwa guda biyu da suka ɗanyi kullutun nan, wannan kullutun shine ka'ab. Rijilaini ma'al ka'abaini ko ilal ka'abaini ai ma'a. Idan ka zo wankewan ba iya kasan wannan kullutun za ka wanke ba, sai ka haɗo har sama, an gane sai ya zo har sama, amma kar ya wuce can yayi nesa dan kai ya zama an wuce gona da iri. Qur'ani shi iya wannan kullutun anan ake wankewa, an gani. Tayyib, to yanzu zan wanke kafafuwa. Shi wanke kafa yana da ya tsaraba kaɗan. Tsarabarsa ita ce sai an tsefe yatsun kafa. To yadda ake tsefewan shine kaga haka nuna dinnan, to sai ka sa haka shine tsefewa. In kuma ma kai wani tsefewan da ban kai haka, ka sa yatsan ka babba ka mummurza yayi. Dole sai an wanke nan dinnan dan kwarmin nan gurin, kasan yatsun nan kwarmin nan dole sai an wanke shi. Duk wanda ya zo alwala a gaggauce ya shafa ya wuce zai iya barin ruwa a nan. Kun fahimta? Tayyib, yanzu gashi zan wanke kafafuwa na zuwa ina? Zuwa idan sau. Bismillah, ga famfo na yana zuba. Ka gani? Yanzu gashi ina tsefewa. Za ka fi mai da hankali a yatsun sama. Sai ka gama wanke ko kai haka, ya zo a sifa a ruwaya haka annabi yana sallallahu alaihi wasallam tsefe su duka, kaga nan duk ya shiga. Sai kuma mutum ya wanke nan, ka gani ka wuce gona da iya idan sau aka ce yawa. Sai ka juya ka wanke nan, wanda yake da faso a kafar shi ya tabbatar ya diddirza kafar, ya ruwa ya shiga, tunda ai duk fason da ya bude ai ya zama waje ai yawa. Na ciki kuma kaga a menene a ciki yake a haɗe a haka, an wanke shi ɗaya kenan da sawa. Ka gani, kar ka manta da ƙasa. Ka gani, duk inda nake wankewa gaba ɗaya bai wuce nan idan samun ba. Kaga iya idan samun na gashi iya nan. Kuma wankewa aka ce ba a shafa ba, kufi ne ake masa shafa. Sabanin wasu daga cikin yan bidiya yan shi'a su suna ganin ba sai an wanke kafa ba, shafa ake kawai a shafe ta a wuce. a wankewa ake, annabi a aikace wankewa yi alaihi salatu wassalam. Yanzu mun gama da kafa, mun tsatsefe. Wajibi ne tsefe yatsun kafan nan, dole ne. In mutum ya alwala fa bai tsatsefe ba ya bar abin da yake na wajibi. Kuma ba a wanke kafa ba a tsefe ainihin wato yatsun kafa ba a tsefe ba, dole ne sai an tsefe su duka gaba daya. Ya kuka ga har yanzu ina tsefe? Da bayan da abannan da tuntunin na sauka yi. Amin, da ni duka. Mun wanke ɗaya ko? Sai ta biyun ita ce ta hagu. Da dama na fara, sai in fara da me? Da hagu. Gata. Na gaya muku ilal ka'abai ne idan sawu. To malam zubo mun kaddara famfo ne wannan? Na wanke. Na kai ɗaya haka. Sai in sake dawowa in tsatsefe. Ina mai tsefewa nan ƙasan ɗan yatsun nan shine fi damuna da jikin farci. Sai ka taho ƙasa. Kar ka wuce. Haka. Na biyu kenan. Nan ɗin nan in yana buƙatar dirza a diddirza, akwai wanda kafarsa suna da tattara haka a diddirza, ko ina ibada ce jama'a. Dole sai an wanke, haka Allah yake so a je a mai sallah ana mai an wanke din. Na tsefe